Masu saurare barkanku da zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna taskar labarai. To fa, masu saurare sai ku gyara zama tsaf don jin sabuwar waƙar da shahararren mawaƙin 'yan siyasar ƙasa Najeriya wato Dauda Kahutu Rarara wadda yawa Abba Kabir Yusuf mai taken Barka da sauka. To masu saurare sai ku bi mu a sannu. Amma idan ya kasance wannan shine zuwanku na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna so a danna mana alamar subscribe, kana a danna mana ƙararrawa da mana liking tare da yi mana sharing idan hakan ya samu. Don hakan shi kaɗai ne ke kawo mana ƙwarin gwiwa da za mu ƙara ɗora muku sai har labarai da zarar mun ɗora. To masu sauraro sai ku bi mu sannu-sannu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don jin yaya abin yake ne. Shin wannan shahararren mawaƙin ya yi wannan waƙa ne don taya Abba Kabir Yusuf murna sa ta dawowa jam'iyyar APC wadda take ci a halin yanzu ta Baba Bola Ahmad Asuwaju Baba. Wannan shahararren mawaƙi ya yi wannan waƙar ne don taya Abba gida murnar shigowa wannan jam'iyya da ya yi. To masu saurare ku bi mu a sannu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. To amma masu sauraro, menene babban dalilinsa na barin jam'iyyarsa mai alamar kayan marmari da ya yi har ta kai da ya dawo zuwa jam'iyyar APC? To masu saurare sai ku daɗa bin mu a sannu don jin menene babban dalilinsa. Masu saurare kun sani da Abba gida shine babban yaron madugun jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. To amma masu saurare, menene babban dalilin da ya sa har yayi murabus daga waccan jam'iyyar tasa ta NNPP mai alamar kayan marmari? To masu saurare ku biyo mu sannu don jin sahihan labaran. Amma kada ku manta a danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa tare da yi mana like tare da yi mana share, don hakan ne kaɗai ke kawo mana ƙwarin gwiwar ɗora muku sai har labarai da zarar mun ɗora.